ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الأول الذي لا شيء قبله والآخر الذي لا شيء بعده والظاهر الذي لا شيء فوقه والباطن الذي لا شيء دونه وهو بكل شيء عليم الفرد الصمد الواحد الأحد الذي لم يتخذ والدة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد لا تحويه الأقدار ولا تدركه الأبصار ولا يؤثر فيه الليل ولا النهار وهو الواحد القهار وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة صلاة دائمة دوام الأرض والسماوات العلى ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم بركة مرسادوا أولا مسلاتي مع البركة مسجد السلام أولا يمتنا لتنين wanda ya daidai da 10 ga watan safar shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina wanda kuma shi ya daidai da 28 ga watan Satumba shekara ta 2020 daidai miladiyar Isa alaihi salam kun ya tabbata karatu da muka saba gabatarwa a kowane mako cikin littafin babban malami Muhammad bin Abdul Wahhab wanda aka fi sanin sa da al-usul thalatha wa adillatuha wanda wannan shine darasi na 31 daidai insha Allah yau da mu tashi ne a inda malami yake cewa wal hijratu al-intiqal min balad ash-shirki ila balad al-islam wal hijratu fariidatun ala hadhihi al-umma min balad ash-shirki بلد الإسلام وهي باقية إلى أن تقوم الساعة والدليل قوله تعالى إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا أولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا وقوله تعالى يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون قال البغوي رحمه الله تعالى سبب نزول هذه الآية في المسلمين الذين بمكة لم يهاجروا ناداهم الله باسم الإيمان والدليل على الهجرة من السنة قوله صلى الله عليه وسلم لا تنقطع الهجرة حتى تنقطع التوبة ولا تنقطع التوبة حتى تطلع الشمس من مغربها ina ganin wannan ya ishe mu ya zama karatunmu na yau malam ya ce wal hijra idan ka ce hijra ita ce al-intiqal min baladi shirki daura daga garin shirka ila baladin islam zuwa garin musulunci
wal hijra kuma hijra faridatun ala hadhihi al-umma, farilla ce akan wannan al'umma ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min baladi shirki, daga garin kafirci, garin shirka, ila baladin islam, musulunci. Wahiya baqiyatun ila an taquma as-sa'a, hijira tana nan har zuwa tashin alqiyama. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilu kuwa shine fadin Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladina tawaffahumul malaika, lalle waɗannan da mala'iku suke karɓar rayukansu, zalimi anfusihim, alhalin suna masu zaluntar. Qalu fi ma kuntum, haka ne aya? Suka ce musu, a cikin me kuke, kuna cikin wani irin yanayi? Qalu kunna mustad'afina fil ard, sai suka ce mun kasance waɗanda aka raunana a cikin ƙasa. Qalu sai suka ce da su, ni mala'ikun kenan, alam takun ardullahi wasi'a, shin ƙasan Allah ba a yalwace take ba? Fatuhajiru fiha, ku yi hijira ku batta ku je wata ƙasar daban. Fa ulaika ma'wahum jahannam, inji Allah subhanahu wa ta'ala yace waɗannan makomarsu ita ce wutan jahannama. Ina fiha, haka ne aya? Fa ulaika ma'wahum jahannam, waɗannan makomarsu ita ce wutan jahannama. Illa wasa'at masira, kuma ta munana da zama makoma. Illa almustad'afina min ar-rijali wan nisa, an banda masu rauni daga cikin maza da mata da yara. Min ar-rijali wan nisa'i wal wildan, min ar-rijal daga cikin maza, wan nisa da mata, wal wildan la yastati'un, wadanda ba su da wata dabara, ba su iya wata dabara da zai za ta kai su ga kasan da za su je su yi hijiran ba. Wala yahtaduna sabila, kuma ba su shiryu zuwa ga hanya ba. Fa ulaika asa Allahu an ya'fu anhum, to waɗannan akwai tsammanin Allah ya fi laifi da hijira daga Makka zuwa Madina. Wa kana Allahu afuwan ghafura, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai yafewa ne kuma mai gafara. Wa qawluhu ta'ala, da fadin Allah subhanahu, ya ibadi, ya ku bayina, alladhina amanu, wadanda suka yi imani da Allah, inna ardi wasi'a, lalle kasata a yalwace take, tana da fadi, fa iyaya fa'budun, saboda haka ku bauta mun ni kadai. Qala al-Baghawi rahimahullah, al-Imam al-Baghawi babban malami wanda aka san shi da tafsirin al-Qur'ani yana cewa, sababu nuzuli hadhihi al-aya, sababin saukar da wannan aya fil muslimin, cikin musulmai alladina bi Makka, wadanda suke garin Makka ba su yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, lam yuhajiru, wadanda ba su yi hijira ba. Nadahumullahu, Allah madaukaki ya kira su da suna bismil iman, da sunan imani. Wa dalilu ala al-hijra, dalili akan wajibci ko fallancin hijira min as-sunna, cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu ta'ala wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, fadin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tanqati'u al-hijra, hijira ba za ta yanke ba hatta tanqati'a at-tauba, har sai tuba ta yanke. Wala tanqati'u at-tauba, haka nan tuba ba za ta yanke ba hatta tatlu'a ash-shamsu, har sai rana ta fito min maghribiha, daga mafadarta. A sati da ya gabata, idan ba a manta ba, malam ya faɗa mana nasabar manzo sallallahu alaihi wasallam, menene sunansa, sunan mahaifinsa da sunan kakanninsa. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama daga wani kabila ya fito, kabilan da ya fito, sunan daga ina suka fito. Mun ce sunansa Muhammad
sunan mahaifinsa Abdullah, sannan ya fito ne daga kabilan Qurayshawa. Qurayshawa su kuma su fito ne daga Larabawa, wanda mun faɗi takaitaccen tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam. Allahumma illa in akwai abin da muyi magana akai ba shine haihuwansa sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu shi an haife sa ne a garin Makka. A Makka malamai sun yi sabanin a daidai inda aka haife sa. Wasu sun ce an haife sa ne a Shi'ib yake Banu Amr, wasu kuma sun fani wani wasu suka koma bayan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife sa ne a shekaran giwa, shekaran da ake ce me yasa aka kira shekaran da aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da amul fil? An kira wannan shekara ne saboda wata babbar hadisa, wani babban al'amari ya faru a shekaran da aka haifi mai gira annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi wani sarki mai suna Habashi, wanda na'ibi ne, mataimaki ne ga sarkin Habasha wanda yake Yaman. Abraha yayin da ya ga irin cicirindo da ake zuwa garin Makka don yin tawafi, don yin ibada a kusa da Ka'aba, da ya ga haka ya ce su suna bin addinin annabi Isa alaihi salam, shi ba nasare ne. Ya ga sai ya ji haushi, ya ce me yasa a kowace shekara kullum mutane suna cicirindo zuwa garin Makka, alhalin mu a garin Yaman mu ne da mulki, mu ne da buwaya, mu ne da kaza, ba a zuwa garin mu don yin haka nan. Sai ya gina wani babban coci, wani makekin coci, don ya juyar da akalan Larabawa da ke garin Makka da kewayensa. Sanin mu ne cewa ba mutanen Makka kadai bane suke zuwa suke tawafi a Ka'aba, akwai wasu da suke zuwa daga garuruwa da don su zo su yi tawafi a Ka'aba. Sai gina wani coci, ya rada wannan coci suna Qulais, al-Qulais. Da yi haka sai wani daga cikin kabilan Banu Kinana ya ji labarin ga abin da Abraha ya yi, ya gina wani makekin coci don ya juyar da akalan mutane zuwa garinsu. Sai ya yi takaicin haka, sai ya ji haushi. Da ya ji haushi sai shi ma ya daura ɗamararsa, ya takadas ta Kano, ya je garin ainihin Yaman, ya je da sunan shi ma ya zo bauta ne. Sai shiga wannan makekin coci mai suna Qulais. A cikin dare sai ya ba haya, ya ɗauki ba hayansa ya shashafawa a cikin coci ɗin. Don me? Don ya nuna abin da aka yi ɗan bai ji daɗinsa ba, kuma ya nuna tozartawa da kuma wulakanci ma wannan coci da aka gina. Sai aka wayi gari kowa ya zo yana jin wari a cikin coci. Aka fahimci cewa ga waɗanda suka kwana a cikin wannan coci a rana. Da Abraha aka ba shi labari, ya ce to babu wanda zai yi haka kacen mutanen Makka. Sanin mu ne cewa zuwan mutane zuwa garin Makka don yin tawafi ana samun alherai da dama, wanda a lokacin tawafi, a lokacin aikin haji, mutanen Makka suna kasuwanci, suna hada-hadan kuɗi, suna saye da siyarwa, suna samun albarkatun kasuwanci da kuma dukiya da dama. Haka a cocin da aka gina mai suna Qulais. Abraha ya ji haushin yin haka, sai ce to lalle sai na je na rusa dakin Ka'aba, dakin da ake zuwa ake yin tawafi a wajen. Sai ya hada wani babban runduna da ya nemi taimakon sarkin Yaman, ya ba shi runduna mai yawa, mutane masu yawa, wanda a ciki har aka samu alfiyar, wato giwaye, don su je su yaƙi a mutanen Makka, su ba su daman ainihin rushe Ka'aba. A hanya yayin da suna tafiya, yana neman wasu su haɗu da shi
su taimaka mishi su je su gina su je su dusa Ka'aba. Wanda ya bada kanshi ya ce zai tafi da shi sai ba shi dama ya tafi da shi, wanda ba zai tafi da shi ba wasu ya yaƙe su, wasu kuma ba zai yaƙe su ba sai ya bar su wuce saboda wani matsayi da yake suke da shi a wajensa. Ina fata na fahimta. Mutanen Makka suna sane da cewa Abraha ya nufi garin Makka don ya rusa Ka'aba, wanda a lokacin Abdul Muttalib kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, wanda mutum ne da ake girmamawa ba a Makka kadai ba bal a sassan garuruwa na duniya gaba daya, wanda Abdul Muttalib akwai bashi da yake bin Abraha na ba'ir da ɗaya har 200, rakuma 200 da yake hannun Abraha. Abraha ya zo da shiga garin Makka, Abdul Muttalib da mutanensa suka je suka tare shi. Da Abraha ya ga Abdul Muttalib sai ya ce, me kake nema ne, me kake so daga gare ni? Sai Abdul Muttalib ya ce, ina neman mai girma sarkin Yaman da ya maida man da dukiyata na rakuma 200 da yake wajensa. Sai Abraha ya yi mamaki, kai ne mai daraja cikin mutanen Makka, cikin Qurayshawa, na ɗauka za ka magana ne akan me yasa zan rusa a ainihin Ka'aba, amma sai ka tambaye ni rakuman ka da suke wajena. Atukallimuni fi mi'ati ba'ir wa tatruku baytan wa dinuka wa dinu aba'ika qad ji't li hadmihi la tukallimuni fi. Yanzu ka zo ne kana mun magana akan bashin ka da yake kai na rakuma 200, ba za ka mun magana game da abin da shafi addininka da na zo in rusa ba? Abdul Muttalib da buɗan bakin sa yace, ana rabbul ibn, ni ne mai wannan rakuma, wa inna lil baiti rabban yahmi, amma wannan gida da ka zo da niyyar da ka rusa shi, akwai mai gidan, akwai ubangijin wannan gidan da zai kare gidansa. Qala sai yace, ma kana yamtani minni, yace bai sai ya hana ni ba, shi mai gidan ba bai sai ya hana ni ba. Qala anta wa dak, yace kai da sha'anin ka kai ka sani wannan kuma wannan kai ta karewa. Wala ja'at quraish ila al-jibal wa darasat tanzuru ma yasna'u Abraha, sai qurayshawa suka hau duwatsu suna kallon Abraha mai zai yi. Sai Abraha ya hada rundunarsa ya je da shiga Makka don ya rusa wannan garin, don ya rusa wannan Kaaba. Walamma wajjahu al-fil wa kana ismuhu mahmudan ila Makka baraka, babban giwa daga cikin giwayen da ya tafi da su sai aka juya akalansa zuwa Ka'aba don ya je ya rusa, sai ya gurfana yake tafi. Sai aka dake shi don ya tashi ya je ya rusa Ka'aba din, sai yake tashi. Walamma gayyaru wajhatahu qama yuharwi, da aka canja aka juya akalansa zuwa wani waje da ba Ka'aba ba, sai tashi ya fara tafiya. Kaga kenan Allah subhanahu wa ta'ala shi yake juyar da akalan. Thumma arsala Allahu alaihim tayran ababil tahmilu ahjara, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo musu wasu tsuntsaye da ke rike da ainihin duwatsu a bakunansu da kuma kafafuwansu. Fala tusibu ahadan minhum illa ahlakatu, waɗannan duwatsu da ke kafafuwan waɗannan tsuntsaye ba za su sake waɗannan duwatsun ba face sai ya faɗi akan ɗaya daga cikinsu. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mai sarki, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, shin baka ga yadda ubangijinka yayi da ma'abota giwaye ba? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan ita ce hadisatul fil a takaice. Malamai suka ce ta faru ne a cikin watan Muharram, wanda ya dace da watan ainihin February, a farkon watan March a shekara ta 571
na miladiyar Isa alaihi salam, kafin gabanin a haifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wata daya da kamar rabi. Wanda wannan kissa da na kawo, da yawa daga cikin malaman tarihi sun kawo su a cikin littafin su, kamar Ibn Hisham a cikin asira annabawiyya, wanda a cikin wannan kissa da muka kawo akwai wa'azi da kuma ibra da yawa da ya kamata mu dauka. Na ɗaya shine Allah subhanahu wata'ala shi yake kare bayinsa wanda suka yi imani da shi, sannan kuma shi yake kare wurarensa na ibada kamar masallaci, kamar Ka'aba da sauransu. Saboda haka dukkan wanda ya ce zai fada da masoyin Allah subhanahu wata'ala, da mu'minai, da wani sha'ira cikin sha'air na addini, to ku yi iyakafin ku. Idan kuka kasa yin wani abu, to kun shuru ku bar shi. Allah subhanahu wata'ala ya isar mana. Ina fata na fahimta. Shi yasa Abdul Muttalib yace inna lil baiti rabban sayamna'uhu sayami. Mun yi cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Amul Fil. Amul Fil kuma shine shekaran me muka ce? Shekaran giwa. Muna karantawa a islamiyoyi muna ji ana cewa wani da Amul Fil, an haife sa ne a shekarar giwa. To yaushe aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da farko mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah dan Abdul Muttalib ya aure Amina, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita yar kabilan Bani Zahra ce. Bayan ya aure ta, sai ya fita da ita tare da ayarin 'yan kasuwa zuwa garin ainihin Sham, wanda shi ne Gaza a yanzu. Wanda bayan sun tafi da ayarin zuwa inda za su je, a hanyar su ta dawowa, sai Abdullahi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a garin Banu Najjar a wajen babbanninsa, yayin da ya ji cewa baya jin daɗin jikinsa, wata cuta ta fara damunsa. Sai ya tsaya a wajensu, ya yi kwanaki a wajensu. Bayan ya yi kwanaki sai ya mutu, aka binne sa a garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ga mahaifinsa ba, bal mahaifinsa ma bai gan shi ba. Mahaifinsa ya rasu ne a lokacin da yake cikin mahaifiyarsa. Lokacin da babansa Abdullahi ya rasu, yana da shekaru 25 a duniya. Wannan shine marecin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa akai, alam yajidka yatiman fa'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dandani mareci tun yana cikin mahaifiyarsa, sannan ya rayu a cikin mareci. Mun ba da labari a sati da ya gabata cewa waɗanda suka tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke hana duk wani wanda yake so ya musguna masa, suke hana dukkan wani wanda yake so ya ci zalinsa, su ma suka rasu, wanda ya dandani ainihin mareci tun yana cikin mahaifiyarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake girmama marayu, yake cewa ana wa kafirun yajini fil jannati ka hatain, ni da wanda yake daukan nauyin maraya, wanda ya jibunci lamarin maraya, haka muke a cikin aljanna. Sai nuna yatsunsa guda biyu, wanda yana nuna cewa zai shiga aljanna, kuma ya zama makaminsa yana kusa dab da annabawa da kuma manzanni. Babu sabani tsakanin malaman tarihi cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a ranar Litinin, saboda hadisin da ya tabbata a cikin sahihu Muslim. An tambaye ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yaushe me yasa yake yin azumin ranar Litinin. Yace dalika yawmul wulidtu fihi wa unzila, ina azamtar ranar Litinin ne saboda a ranar aka haife ni, kuma a ranar aka bani annabta. Ina fata na fahimta. Wannan hadisin al-Imam Muslim shi ya kawo shi cikin sahihinsa. Kaga kenan abu ne tabbatacce, abu ne da malamai suka yi ittifakin cewa an haife shi a ranar Litinin. Sannan kuma babu shakka, babu sabani a cikin zantukan malamai, ko kuma ce jamhurin malamai sun tafi akan cewa
an haife sa ne a garin Makka. Mun ce wasu sun ce an haife sa ne a gidan da yake sha'ab na Banu Hashim, wasu kuma sun ce an haife sa ne a gidan da yake kusa da dutsen Safa, dutsen da yayin da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa anzir ashiratakal aqrabin, ka tsoratar da yan uwanka makusantanka da su bar shirka. Sai ya fita ya hau dutsen Safa ya kira mutanen ta kusa da wannan dutsen aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a dancan wasu daga cikin malaman tarihi. Wannan dance a Suhaili a cikin Ar-Rawdatun ya kawo shi, cikin Subulul Huda shi ma ya kawo shi. Matan da ta karbi cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana mata laqabi da Ash-Shafa, wanda ita ce ko mahaifiyar Abdurrahman bin Auf. Asan Abdurrahman bin Auf ko ɗaya daga cikin waɗanda aka musu albishiri da aljanna, ɗaya daga cikin al-asharatul mubashshirina bil janna, ita ce ta karbi cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wacce an gaji manzon Allah sallallahu alaihi ne a watan Rabi'ul Awwal a faɗan wasu malamai. Wasu malamai suka ce an haife sa ne a cikin watan Ramalana. Waɗanda suka yi ce an haife sa ne a cikin watan Ramalana sun kafa dalili da cewa ai annaban Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi annabta ba sai bayan shekarunsa sun cika shekaru 40, sannan kuma an ba sa annabta ne a cikin watan Ramalana. Ba mun ce a can annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce zalika yawmun wulidtu fihi wa unzila alayya fihi ba, ranar litinin ita ce ranar da aka bani annabta kuma ita ce ranar da aka haife ni, kuma an bashi annabta ne a wani wata, a watan Ramadan. Shi da suka ce to ashe an haife sa ne a cikin watan Ramadan. An fahimta? To kenan akwai sabani tsakanin malamai na cewa shin annabi sallallahu alaihi wasallam an haife sa ne a watan Ramalana ko watan Rabiul Awwal. Duk da cewa da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa an haife sa ne a cikin watan Rabiul Awwal. Wanda yake so ya ga wannan sabani da malamai suka yi, ya koma cikin littafin Ibn Kathir mai suna Al-Bidaya wa Nihaya, babban littafi na tarihi. Mun ja haife sa ne a watan Rabiul Awwal a dewa daga cikin suntukan malaman tarihi. To a cikin watan Rabiul Awwal din a kwana ta nawa? A kwanan wata ta 5 ne ko ta 7 ne? Malamai sun yi sabani har guda 7 ko 8. Wasu malamai sun ce an haife sa ne a 3 ga watan Rabiul Awwal. Wasu kuma suka ce an haife sa ne ga 8 ga watan Rabiul Awwal. Magana nawa? Magana biyu. Na farko 3 ga watan Rabiul Awwal, 8 ga watan Rabiul Awwal. Wasu kuma suka ce an haife sa ne a 9 ga watan Rabiul Awwal. Wasu suka ce a 10 ga watan Rabiul Awwal. Sannan akwai wanda suka ce a 12 ga watan Rabiul Awwal. Sai wanda suka ce a 17 ga watan Rabiul Awwal, da masu cewa an haife sa ne a 22 ga watan Rabiul Awwal. Ina ba za a fahimta. Wannan sabanin malamai Ibn Hisham ya kawo shi a cikin sirar Nabawiyya, da Abu Hatim al-Busti ko al-Basti shi ma ya kawo shi a cikin asiratun Nabawiyya wa akhbarul khulafa. Sannan Ibn Kathir al-Bidaya wa Nihaya, da al-Imam az-Zahabi a cikin asira an-Nabawiyya. Ina ba za a fahimta. Maganganu na kawo maganganu guda 8. Shi yasa malamai suna cewa dukkan wanda ya ce da farko ma ranar da aka fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko watan da aka fi annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, dan da akwai wata ibada da Allah da manzon suka shar'anta da za a yi a cikin wannan ranar, da za a yi a cikin wannan watan, da Allah subhanahu wataala ya bayyana mana shi koro-koro ba tare da an yi ikhtilafi ba. Saboda me? Saboda idan aka ga lokuta na ibada wanda shari'a ta shar'anta, babu wani sabani a ciki. Yaushe ake yin Arafa? 9 ga watan Jumadal, a watan Zulhijja. 9 ga watan Zulhijja ake yi.
akwai ibada da ake a tara ga watan Zulhijja na azumi da kuma na tsayawan Arafa. Shin akwai sabani tsakanin malamai cewa da a yi a tara ga watan Zulhijja ko ba za a yi ko ba a tara ga watan Zulhijja ba? Babu, saboda akwai ibada da aka shar'anta aka bayyana mana shi ba tare da sabani ba. Yaushe ake fara azumin Ramadana? A farkon watan Ramadan, shi ma a bayyane yake. Yaushe ake sallar layya? 10 ga watan Zulhijja. Yaushe ake yin sallan azumi? 1 ga watan Shawwal. Dukka wasu lokacin da ake ibada Allah sai ya bar mana shi koro ba tare da an yi sabani ba. Kenan wannan yana nuna mana cewa sabanin nan yana nuna cewa babu wata ibada da aka shar'anta a ranar da aka haifi manzon Allah. Allahumma illa in akwai wata ibada da aka shar'anta ita ce me? Kowace litinin ran da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ibada da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana shine azumtan wannan yini. An tambaye sa me yasa yake azumtan shi, yace ina azumta saboda a ranar aka haife ni. Sannan sabani da muka kawo na cewa yaushe aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma malamai suka ce babu wanda yake da hurumin ya dance da ya fi inganci ya inganta ɗaya daga cikin ranako da aka yi sabani a kai. Saboda me? Saboda dukkan hanyoyi na cewa an haife sa ne a rana ta 9, a rana ta 12, a rana ta 8 da sauransu, dukkan hanyoyi ne masu ƙarfi. Saboda haka baka da dalilin da zaka ce magana da yake tabbas da yake shine firin jaye shine rana ta kaza. Kaga kenan ya kamata ka tabbatar da cewa an haife sa ne a rana ta kaza kafin ka kirkiro wata ibada da za a yi. Ina fata na fahimta. Yanzu mun san cewa an haife sa ne a shekara ta Giwa, sannan an haife sa ne a garin Makka a cikin watan Rabiul Awwal a zance wasu malamai, a cikin watan Ramalana a sauran a cikin zancen wasu malamai. Sannan kuma kwanan wata da aka haife sa akwai sabani har 7. Wasu ce an haife sa ne a 10 ga watan Rabiul Awwal, a 9, 12, 17, da kuma 2 da 8 da 9, don suka da 1 har zance da ya kai kusan 7. Ina ba na fahimta. Bai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sunayensa da ya zo a cikin littafin Allah sunaye ne guda 2. Akwai inda Allah subhanahu wata'ala da yake kira sa da Muhammad, akwai kuma inda ya kira sa da Ahmad a harshen annabinsa Isa alaihi salam ya ce wa inni farkon ayin shi da kala Isa ibn Maryam inni rasul ya bani Isra'ila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Allah ya ce kala Isa ibn Maryam, annabi Isa alaihi salam yace ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'ilawa, inni rasulullahi ilaikum, ni fa manzo ne na Allah da ya aiko ni zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya, ina mai gaskata littafan da suka gabace ni na at-taura, wa mubashiran kuma ina mai muku bishara bi rasulin da wani manzo ya'ti min ba'di, wanda zai zo a bayana, ismu Ahmad, wanda sunan shi Ahmad. Wanda inda za mu koma ainihin littafin Bible, za mu ga inda annabi Isa alaihi salam ya yi wa mutanensa albishiri da annabin da zai zo a bayansa mai suna Ahmad. Amma sai suka canja, suka ce akwai New Testament, suka goge wasu abubuwa, suka canja wasu abubuwa, sai suka shafe wannan ɗan ko kuma suka canja ibara ɗin. Ko da ka samu ma sai su maka wasu ta'wilat su ce ai ba haka Allah yake nufi ba. Anan annabi Allah subhanahu wataala ya kira manzonsa da suna Ahmad a harshen annabinsa Isa alaihi salam. Suna Muhammad a wurare da daya a hudu a cikin Alkur'ani mai girma. Wuri na farko Muhammadur Rasulullah, suratul Fath. Sannan wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Sannan sunansa ma kana ya kira sunansa ayar da take cewa
ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin a suratul ahzab ahzab. Sannan inda yake cewa walladina amanu wa amilus salihat amanu bima nuzila ala muhammad wa huwa al-haqqu min rabbih. Gurare hudu da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira annabinsa da suna Muhammad. Na daga cikin sunansa ainihin nabiyul rahma, sannan nabiyul malhama, annabin rahma, annabin gumuzu. Me yasa aka ce mashi annabin gumuzu? Wanda dukkan wanda yake so ya tsaya a hanyar da'awa, ya tsaya a hanyar kira zuwa ga tauhidi, kira zuwa ga bautawa Allah shi kadai, yake ya bar yadda suke so, to zai yage sa, ya shiga gumurzun fada da shi. Shi yasa ake kira masa, ake kira sa da annabin gumurzu, nabiyul malhama. Sannan kuma nabiyul rahma, annabi Muhammad sallama annabi ne mai tausayin bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma 'anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Nabiyyu ar-rahma. Daga cikin sunansa al-hashir. Menene al-hashir? Wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai tada mutane ne bayan an tada shi. Kowa zai zo ya tsaya ne a ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an tada su. Wal aqib, sannan kuma na daga sunayensa al aqib. Ina fata na fahimta. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin wanda hadisi wanda ya zo a cikin Sahih Bukhari, li khamsatu asma, ina da sunaye guda biyar. Ana Muhammad wa ana Ahmad, ana faɗi waɗannan sunaye guda biyar. Wanda aka ce mafhumul adad din nan anan ba za ka itibarin sa ba, saboda akwai sunayensa da sifofinsa da suka zo a cikin hadisai ingantattu da kuma har a cikin alkur'ani mai girma. Wasu daga cikin malamai suna cewa sunan annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai har dubu. Wannan malamai sun yi raddi akan wannan suna, bayani akan wannan idan mutum yana so sai ya koma cikin littafin Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, Jala'ul Afham fi salati wassalami ala al-anam. Sallallahu alaihi wasallam kamar da muka faɗa ya fita ne a cikin kabila na Qurayshawa. Mu koma cikin littafin. Malam yace wal hijratu, idan baka san menene hijira ba, al intiqalu min balad shirki ila balad islam, shine mutum ya daura, ya bar garin shirkarin da ake yin shirka, ya bar garin shirka ya koma garin musulunci. Al hijra, dukkan wanda ya bar garinsa ya koma zuwa wani gari don ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kwanciyar hankali, ana kiransa da al-muhajir. Aikin da ya kuma ana kiransa da al-hijra. Shi yasa mutanen Makka da suka bar garin Makka suka dawo suka zo birnin Madina, aka kira su da al-muhajirin. Me yasa? Saboda sun bar garuruwansu, sun bar masugunansu, sun bar inda aka haife su suka rayu a ciki, suka koma wani gari don su samu kubuta da addini. An shar'anta hijira ne don a kiyaye addini. Sanin mu ne cewa na daga cikin ad-daruratul khams, biyar da addinin ma ya zo ne don ya kiyaye su, kare addini, kiyaye addini daga bushewa ko kuma daga tauyewa shi, daga rage shi, tauye shi. Wali khashyati adam ishar sha'air al-islam, da kuma tsoron bayyana sha'air na addini, irin sallah a cikin jami'i, sallan juma'a, mutum ba zai iya ɗaukar alkur'ani ya karatu ba. Shi ya Abu Abbas Ahmad bin Abdul Halim cewa cikin fatawa, la yaslamu ahadun min ash-shirki illa bil mubah. Babu wanda zai samu kubuta daga shirka face wanda ya gujewa ainihin ma'abota shirka din. Kana garin kafirai, kana garin mushrikai, kuma a ce ba za ka yi shirka ba, ba za ka so su ba, ba za ka nuna musu kauna ba, to zai yi wahala. Idan kana son ka samu kubuta daga shirka da ma'abotan shirka,
saboda me? Saboda mutum yana tasirantu da bi'a da yake. Idan kana gari na masu takawa, na masu hali na musulunci, to za ka tasirantu da halinsu. Haka nan idan kana garin kafirai waɗanda suke bayyana sha'air nasu, su bayyana bautawa wani koma bayan Allah, suna bautawa gumakansu a fili, to za ka tasirantu da su. To shi yasa malam yace faridatun ala hadhihi al-umma, hijira farilla ce akan wannan al'umma sallallahu alaihi wasallam. Bar garin shirka ya zo ya zauna a garin musulunci. Malamai sun hakaito mana ijma'i akan wajibcin yin hijira, wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya wajabta masa shi da sahabbansa kafin ma ya wajabta musu sallah, kafin ya wajabta musu azumi da kuma hajji. Alkawari na azaba ya zo bisa akan wanda ya bar hijira matakar yana da ikon yin hijira din. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana bari'un min kulli muslimin yuqimu bayna asril mushrikeen. Ni na barranta, nayi baran-baran da dukkan wanda ya zauna a cikin mushrikai, ya zama garin mushrikai shine wajen zuwansa, shine wajen da qalu ya rasulullahi lima. Sai sahabbai suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa ka barranta da shi? Yace la tara'a narahuma. Malamai sun yi fasara kusan uku. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yace saboda dukkan wanda ya zauna a garin musulmi, saboda garin mushrikai ba za a bayyana sha'air na addinin musulunci ba, kuma dukkan wanda ya zauna a gare su zai yi koyi da su, zai yi kokarin ya ga ya aikata irin ababen da suke aikatawa, wanda wannan shine ɗaya daga cikin sharhi da malamai suka yi kamar al-Khattabi, wanda al-Imam Ibn Hajar rahmatullahi alaihi, afwan al-Imam Mubarak al-Hafiz Mubarak Furi ya kawo a cikin sharhi da yawa Tuhfatul Ahwas. Haka al-Imam al-Aini sharhi da yawa, Abu Dawud Aun al-Mahmud mawallafin wanda ya Abu Dawud sharhi da suna Aun al-Mahmud, ina ganin sunansa ba al-Aini bane, ya kwanta. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi cewa ahwalul bilad ka ahwalul ibad, halayen garuruwa da yake da halayen mutane. Fa yakunu ar-rajulu taratan musliman, mutum wata ran zai zama musulmi, wani kuma ya zama kafiri. Wani da zama munafiki, wani ya zama mai tsoron Allah, mai bin Allah subhanahu wataala, wani da zama fasiki, wani da zama fajiri shaqi. Yace wa haka dal masakin, haka nan masuguna garuruwa bi hasabi sukkaniha. Zaka yawanci garuruwa ko kuma dukkan wani gari bi hasabi sukkaniha, yanayin mutanensa, mutanen da suke rayuwa a wannan garin, yanayin gari. Yace fa hijratul insani min makanil kufri wal ma'asi, mutum ya kaura cewa garin da ake yin kafirci, ake saba wa Allah subhanahu wataala, ya zo garin da ake bauta Allah subhanahu wataala shi kadai, garin imani da kuma ba'a wa Allah subhanahu wataala, da taubatihi da yake da tuba da mutum kafiri ko mai yiwa Allah sabo zai tuba da koma zuwa ga Allah. To idan mutum ya yi hijira bar garin da ake saba Allah, to tamkar ya nema wa inda yake zama tuba ne. Wa hada amrun baqin ila yawm al-qiyamah, wannan al'amari na hijira kuma mai wanzuwa ne har zuwa tashin al-qiyama. Tayyib, malaika mukhalafatul mushrikin dararun ala ad-din, mutum ya cuɗanya da mushrikai, ya shiga cikin ya zauna da wannan dai ya cutar da addininsa. Ina fata na fahimta. Tayyib, wal hijratu fiha manafi' diniyya wa dunyawiyya lil muhajir. Hijira tana da amfani na duniya da kuma lahira ga wanda ya hijira ya bar garin. Shi yasa Sheikh Abdulrahman bin Hassan ainihin hafid na mawallafin wannan littafi, al-hafid min al-hafid da Hausa, na'am, sib rasulillah, me sib ba ta hadisi a wannan ba, a wannan hadisi ba, jika. Al-hafid shine jika, ana cewa al-hafid jika ta wajen
ɗa namiji, asibt kuma jika ta wajen ɗa. An fahimta? ɗan ƴarka ana ce masa asibt, ɗanka kuma ana ce masa alhafid. To jikan mawallafin wannan littafin ya cewa alhijratul ghalib ala aliha as-salama wal izz wat tamkin. So da dama idan mutum ya hijira ya bar garin shirka ya koma garin musulunci, to zai samu tamkini da kuma izza da buwaya a inda ya je, game da ya samu annabin Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma mabiyansa. Yayin da suka hijira suka bar Makka suka je Madina, sun samu wanzuwa, addinin musulunci ya samu karbo a sanadin hijira da suka yi daga Makka zuwa Madina. Sannan Larabawa da wasu kabilu duka sun fara jin Larabawa da ke garin Makka da kuma annabin Allah da sahabbansa. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa walladheena hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasana. Ina fata na fahimta. To shi yasa malai yake cewa wal hijratu faridatun ala hadhihi al umma min balad ash-shirki ila balad al-islam. طيب sai malam ya kawo dalili akan wannan dan yace wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan wajibi shine fadin Allah subhanahu wa ta'ala innal ladina tawaffahum al malaikatu zalimi anfusihim, wadanda malaiku suka karbi rayukansu suna masu zaluntan kansu, suna masu zaluntan kawunansu. Yace wa kan nazalat al aya fi munasin min ahli makkah, wannan aya ta sauka ne akan wasu mutane cikin mutanen Makka waɗanda sun bayyana musuluncinsu, su musulmai ne, amma sai suka su yi hijira su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su bar garin su bar inda aka haife su, inda suka rayu a ciki, su koma garin Madina. Yace innal ladina tawaffahumul malaika, al malaika ana nufin mala'ikan mutuwa, malakul maut wanda yake karban rai, mala'ika ne guda ɗaya, amma tare da shi akwai wasu mala'iku da suke taimaka masa. To su ake nufi da almala'ika ana zalimi anfusihim. Me yasa aka ce zalimi anfusihim? Saboda sun zalunci kansu ne da yin hijira da barin hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce qalu fi ma kuntum, mala'ikun suka ce lima bakattum hauna wa taraktum al-hijra, me yasa kuka zauna a garin ku na Makka kuka ki ku yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan ana ce mashi istifham inkari, tambaya ne abinda an sani sai a tambaye ka akai. Wani misali, ka tura ɗanka zuwa makaranta sai ke je makaranta, ka san bai je makaranta ba, kuma ka gan shi yana bol a hanya, sai ka ce mishi wani me yasa baka je makaranta ba? Ka sani kuma ya san cewa ka sani ba. Da wannan shi ake cewa istifham inkari. Allah da manzonsa sun cewa babu abin da ya hana su yin hijira, kawai sun bi son ransu ne. Suka ce qalu fi ma kuntum, menene halin ku, me yasa ba ku hijira ba? Qalu suka ce kunna mustada'afina fil ard, ai mu ba mu da hijira, ba mu san hanya ba mu da guzuri, ba mu da wanda Allah da manzonsa sun cewa suna da ikon su hijira din. Qalu, sai malaikun suka ce da su suna masu musu itabi, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, shin kasar Allah subhanahu wataala ba tana da fadi ba tana da yalwa ba, dan haka aka hana ka bautawa Allah subhanahu wataala a China? Shin baka da daman komawa ka je Madina ko Makka ko Najeriya ko Ghana ka je ka bautawa Allah subhanahu wataala? Shin kasar Allah ba tana da yalwa ba? Ina ba tana fahimta. Fatuhajiru fiha قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجر فيها فأولئك مأواهم جهنم. Allah ya makomar waɗanda suka kisu yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce wutar jahannama. Wasa'at masira tir da makoma na mutum ya zama ta ce wutar jahannama. Wa hadi bihi anna tarika al-hijra ba'da ma wajabat alayhi wa huwa qadir alayha annama murtakibul kabira. Dukkan wanda yake cikin wani gari wanda ba zai iya bauta wa ta'ala a garin ba yadda ya dace,
wanda ba zai iya bayyana sha'air na addinin musulunci ba ya iya hijira ya zauna a garin, ko da yana yin sallah din a ofis ɗinsa a ɗakinsa ya buya yin sallah, to ya aikata kabira, ya aikata babban laifi. Saboda me? Saboda wa'idi da ya zo akan wannan Allahum jahannam wa sa'at masira. Sai Allah ya togaciya yace illal mustada'afin fil ard, sai dai waɗanda suke da rauni, ad-du'afa al-ajizun an hijra, ba su da dama, ba su da ikon su yi hijira su bar Makka su je Madina. Ba ka da daman ka bar China ka je Makka, ka bar China ka je Najeriya. Ba ka da kuɗin da za ka biya a maka visa, ba ka da kuɗin jirgi. Kaga wannan kana cikin mustada'afin, cikin maza tsoho tukuk wanda ba zai ma iya zama a bayan dabba ba, ba shi da kudin da zai je ya biya a kan hanya ko makamashin haka. Wani nisa da kuma mata ga ta musulunta, kasancewa mutanen ta kafirai ne ba su musulunta ba, mijinta zai yi hijira tare da manzon Allah, shi an ba shi daman ya je, amma yarsu kuma ta dawo ba ba shi izinin ya je da matarsa ba. Kaga ta zauna, kaga ta shiga cikin annisa, waɗanda ba su da daman su yi hijira su bar Makka su je Madina. Da kuma walwildan, alwildan jam'i ne na walid. Alwalid shine yaro. La yastati'una hila, waɗanda ba su da dama, ba su da iko, ba su da dubara da za su yi har su fita daga Makka su je Madina. Min al-rijali wan nisa'i wal wildan la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila, kuma ba su san hanya da za ta kai su Makka ba. Wasu ba su taɓa fita daga garin Makka ba, ba su san ma ina ne haka hanyar Makka ba. Bayan annabi da mutanen sun yi labarin annabi da mutanen sun yi hijira, ba su da dama su yi hijira din, saboda kasancewar su tsofi ne, saboda kasancewar su mata ne, saboda kasancewar su yara ne ƙanana. Fa ulaika asa Allahu an ya'fu anhum, to waɗannan a kusa Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe musu, ya musu afwa. Fa ulaika asa Allahu an ya'fu anhum wa kana Allahu afuwan ghafura. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai yafiya ne kuma mai gafara ne. Ina ganin zamu tsaya anan, a sati mai zuwa sai mu ci gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.